Tirka shi, wata sabuwa je 'yan caca. Ɗan gwamnan Kano AbdulAziz Ganduje ya kai karar mahaifiyarsa Goggo ƙara wajen EFCC kan zarginta da cin hanci da rashawa. Tun da fari mun samu wannan labarin ne a jaridar Daily Trust da jaridar Legis Hausa, inda labarin ya dinga karaɗe shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook da Instagram. Sai dai kuma mahaifiyarta Hafsat Ganduje, wato uwar gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta yi amsa gayyatar hukumar EFCC din da ta yi mata kan zargin cin hanci da rashawa da ɗanta ya kai ta. AbdulAziz Umar Ganduje ya bayyana cewa ya shigar da mahaifiyarta su kara ne kan zargin amfani da ƙarfin mulki wajen daga ta tara wa kanta dukiya. A cewar wasu majiyoyi da suka ga takardar da AbdulAziz ya shigar, ya bayyana cewa wani mai gine-gine ne ya tuntuɓi ɗan Dr. Abdullahi Umar Ganduje wasu filaye da dubbannin miliyoyi da suka kai naira miliyan 350 a matsayin la'ada. Jaridar Pyramid Time ta ce ta samu labarin cewa AbdulAziz Umar Ganduje ya baiwa mahaifiyarsa kuɗin. Yayin da aka tuntuɓi mai magana da yawun gwamnatin Kano Muhammadu Garba, ya bayyana cewa ba zai iya yin magana akan wannan lamarin ba. Mu kanmu babu abin da za mu iya cewa akan wannan lamari, domin kuwa lamarin ya fi ƙarfinmu, sai dai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya ƙara mana arziki ƙasanmu, Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Amin summa amin. Duka nan za mu kawo ƙarshen wannan rahoton, amma kafin mu sallama muna so ku danna subscribing ɗin wannan channel ɗin.